Waka ke ka ci ƙaniyanka mai dubin ya kake kowa ne ne ka ci waka waka na ce karɓunan waka wane ne mutum hoton maulan mu shehu ibrahim za ka fita daga ce gunki ka ci waka ƙaniyanka kunya lalacacce kawai shashasha a'a ubangijinka ton ubangijinka za ka nuna ubangijinka wai ubangijinka yau za ka nuna ga cewa gunki abin har ya kai ga haka da ire kenan wannan da bai abin har ya kai ga haka ubangiji ce gunki ne kai gaskiya arni ne wallahi an ce muku arna ku ce ba haka ba yanzu wannan katon banzan ne ubangiji ta yaya wannan katon iskan gardin banza baki mai tsinin baki bakin banza katon iska shi zaka ce wa ubangiji Allah ne shi kadai ne Allah ba wani mai suna irin nasa duk fadin duniya da kiyama da inda ma ba duniyan ba da inda ma ba kiyaman ba da inda Allah kadai ne ya bar maka kansa sani Allah shi kadai ne Allah ko mai dubin isa kace cewa shehu ne ubangiji sa wallahi wata ran in kuka yi wasa sai na ari rigan Hassan Makeup na zazzage ta kan shehu gaba daya wallahi in tsine mai albarka dan buhun uba na rantsi da Allah ubangiji ne Allah ne ubangijin halittar dukkanin abin da kake gani da wanda baka gani dukkanin mu bayan Allah ne katon banza wannan shehun naku yana ci yana sha yana kashi yana fitsari yana barbara yana ci yana kashi yana fitsari yana barbara shi yasa ya barbara ma ya haifi wasu shine kake cewa Allah ne ubangijin mai dubun isa shine wanda yace innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun waɗanda suka ce Allah ne ubangiji mu suka doge akan haka ba tsoro akan su ba bakin ciki shi yasa muke cin ubanku ba ruwan mu da bokayen cikin ku dan uban mutum iya isa ya sa kar mu je gobe dan ubansa dan kun fita kama da bokanci yawanci to muna kalubalantar ku wallahi duk wanda ya yadda wannan wai ubangiji ne to na rantse da Allah arni ne wannan katon iska ne kawai bawa ne irin ka iri na mai fitsari da wari mai fitsari da zarni mai kashi da wari yawa kuma gunkin ne da gaske gunki ne shehu gunki ne a wajen ku gunki ne kuma su suka yadda abauta musu tunda yace amri bi amrullahi in qulta kun yakun wa kullu bi amrullahi fa hakum bi qudrati ya zama Allah kenan shi Shehu Tijani ce fa kulli abidin aw sajidin li ghayri llahi fi zahirin fa ma abada wala sajada illa lillahi ta'ala li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas wa tilka al-ma'budat kaga shehu ya zama Allah Shehu Tijani ma Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah tsine muku albarka Allah ya wulakanta ku wulakanci da biyo fir'auna da amana ba Allah ya ƙara jaddada azaba a kabarin ku tunda ku kuka koyar da waɗannan mutanen ku haka ku ci gaba ba za mu fasa fito da tauhidi muna bazawa ba ku ce shehu Allah ne mu kareta mu ce ba Allah bane dan ubanku kuma shi ma dan kaniyarsa katon banza ne bawa ne